Allah, Allah dan manzan Allah na mu zama guda munafiki. Duk matsalolin duniya ka tushen su yana gindin munafiki. Ka kwana da shi, ka tashi tsaf da shi, bai sanya ga ka ci gaba munafiki. Sai dai munafiki, babban jakadan ibilishi ne, komai yana iya yi munafiki. Bai san kowa in banda kanshi, mugun hali na munafiki. Aibobi na sai yake boyewa ya rada na wani shi munafiki. Sai bibiyan laifi na ɗan uwan shi ya nuna shi bai yi munafiki. Wala ta zauku an fusu kuma in ji Allah ya ki ya ji munafiki. Ko a kiyama can kasan wuta Allah ke sawawa munafiki. Yin hasada jin zafin samu na wani, wannan sai munafiki. Zama na mutunci an daina bibiya, kaga sa hannun munafiki. Jayaki tintini ba wai yau ba, na tsani hulɗa da munafiki. Bai san a zauna lafiya kalau cikin jin daɗi shi munafiki. Kuna haɗe fata nai kai laifi ya yaɗa wa duniya munafiki. Kana son ya ci gaba shi ko bai san ka daga ko kyas munafiki. Bai haɗa yaƙi a cikin ƙasa, mata da miji ya haɗa munafiki. Da mahaifa sun ƙi jituwa, ya shiga ya fita ne munafiki. Wakilin shaidan ka shiga uku, baka da dacewa munafiki. Nan duniya zuciyarka a kunci, kiyama wutarka daban munafiki. Sai cin amana ko yin butulci, duk siffa ce ta munafiki. Kin cika alkawali ha'inci, duk wannan sai gun munafiki. Aiki mai kyau in ya tabbata sai ba sa hannun munafiki. Idan ɗaukaka ta zo maka malam, za ya shige maka gabu munafiki. Idan ba sannu ba sai ya ga kaban masoya na asali munafiki. Hasken ka ya kwanta ya tayyaba ka cikin nadama shi munafiki. A zuciyoyi akwai munafuka, tana aikinta kaman munafiki. Kan natsu kai kyawawan aiki, kakkabi hanya ta munafiki. Kai dai dage kai ta addu'a don kakkabi layi na munafiki. Innal munafiquna kaidil azimu, Allah ke maganin munafiki. Zai iya zo ma kowane hali, yana da wuya a sani munafiki.
kuka toni dukan munafiki. Mugun bawa ne munafiki. Jayaki na ɗan san wani abu cikin mugun halin munafiki. Mugun bawa ne munafiki. Zai iya zamtowa duk inda baka yin tsammani nai munafiki. Mugun bawa ne munafiki. Na gab da kai wato makusanta ciki ake samun munafiki. Mugun bawa ne munafiki. Allah domin manzon Allah ne santa mu da dukan munafiki. Amin. Mugun bawa ne munafiki. 07066 211 888.